wallahi alazim tunda nake duniya ban taba kai wani mawaki wajen malami ya yi masa asiri ba tunda Allah ya halice ni idan kuma na kai shi Allah ya saka mashi amma na sa akwai maganganu suke fada da ni akwai wanda kuma suke ganin kamar ina yi masa hakan to jama'a assalamu alaikum sunana Dr. Abdul Buda kamar yadda kuka sani mawaki kuma dan wasan Hausa jarumi a masana'antar shirye fina-finai kuma a wani bangaren dan kasuwa tarihi na a gurguje kamar da ka bukata ni haifafan garin Katsina ne watan gwada ake ce ma Ambute wurin Ambute Primary School nan wajen anguwar Madawaki anan ne primary school ba mu karasa ba muka taso muka dawo nan kofar Kaura daga nan na dasa UPE na gama na wuce ATC wato Arabic Teachers College daga nan sai na shiga harkar waka ina cikin harkar waka kafin in shiga harkar wakan da ina dan sayar da kayan provision to karshe da na gama makarantar ba zan manta ba sai na tattara kayayyakin sai na sayar sai na siyo kayan kida nace ni zan yi waka na tambaye mahaifina ya yadda sai ce to mu da wakan nan ba mu gaje ta ba to amma dai in ba shi kwana biyu shawara to cikin ikon Allah ya je shawara da margayi Hali Brother ba zan manta ba a wannan lokaci yasa aka kira ni na zo ya ce ya ji abin da mahaifina ya faɗa kuma mahaifina ya amince in je in yi Allah ya ba da sa'a to kawo yanzu dai kusan wannan dai a gurguje shine tarihina a harkan waka duk da ka buƙaci in yi bayani akan an sanni fannoni daban-daban a harkan waka na ɗauki ɓangare na gargajiya na kuma ɗauki ɓangare na waƙoƙin zamani sannan haka zalika akwai waka ta kai tsaye ma'ana wanda ake ce ma live performance kenan akwai kuma wanda ake ta mamin ɗin to ita kanta ta live performance ɗin nakan yi kusan da kayan kiɗa daban-daban zan iya da kayan gargajiya zan iya da na zamani su ma kuma haka to insha Allah ka ji dai har zuwa yanzu a inda muke idan muka dawo baya a farko can da ana shi ita wannan wakan ne da abin da zamu iya cewa kamar talle kenan wanda ake hada fata da sauransu kuma a haka zamani ya zo kuma kuka ciki zamanin ko kuka shiga zamani ne so menene ya kwadaitar da kai duba da idan muka ga cewa har yanzu a baya akwai mawakan gargajiya din wanda sun ki shiga zamanin suna ta yin akan wannan tsohuwar al'ada din ta waƙoƙin gargajiya amma kai duka ka hada biyu lokaci daya to ni gaskiya dama tunda na tashi a yanayin tsari na rayuwa zaka ga ni idan ka ce Allah ɗaya ne na yadda zan yi dogaro da haka kuma haka yake sai kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam to da a tsari na rayuwa idan ka yadda da Allah ya ce Annabi ya ce to duk foundation din da zaka gina shi a tsari mai kyau farko dai a musulunce da kuma kira da iyaye suke mana sun ce mu tashi mu nemi na kanmu mu nemi gumunmu mu nemi haƙƙinmu idan ka ga kana kan wannan hanyar kamar tana ɗararwa ka ƙara rike ta idan akwai dama ka ƙara buɗe wata domin ka samu abubuwan da kake buƙata ni gaskiya a ra'ayina ma ba kan na fara waka ne dai in samu kuɗi ba kawai ra'ayina ne na ji ina da ra'ayi in yi waka na zo har na shige ta za ka ga ci gaban da na samu waƙar ta gargajiya ita na fara to amma ci gaban da na samu na ɓangaren kuma kayan zamanin na wasu ɓangarorin a ɓangaren gargajiya ban same shi ba gaskiya saboda a lokacin da nake yi da gargajiya har yanzu ma ina yi don kusan kowane lokaci idan zan je biki a nan cikin garin Katsina da kayan gargajiya ake fita sai idan zan fita wasu garuruwan ne nake tafiya da kayan band to kaga waƙoƙin bidiyo da na yi na album su ne waƙoƙin da suka sa na fita ƙasashen waje kuma saƙonnin su ya kai duk inda ba na tunani tunda akwai wani lokaci da na tsinci kaina cikin ɗaya daga wasu ƙasashen da na je inda nake mamakin wai ni yaya aka yi har na samu dama da nasara zuwa wannan ƙasar na ga irin soyayya da ake nuna mu to kuma ka san abu idan Allah ya riga ya tsara
kai zaka tsaka ita wannan dinka amma Allah riga ga mana shi amma hakika tsakani ga Allah an samu abubuwan da ban taba tunani a rayuwata za a samu ba sannan ita kuma gargajiya wani abu ne wanda kusan ni kaina bana son a sake gargaje saboda ita gargajiya tana da matukar muhimmanci kuma tana da bangaren ta da take takarawa saboda idan mu misali kaman yanda ake kallon mu yanzu a duniyar waka idan aka ce mun saki layin gargajiya to dukan dauko hanya ta kare gargajiya muna so koya ne kaman kaga bangaren gargajiya shi advantage din shi yawa akwai rayi al'adu da habbaka harshen mu adabi da harshe da sauransu to wannan abun ba karamin taimaka mana yake ba wajen isar da sako ga mutanen da ba su jin Hausa ma saboda mun ga abubuwa daban-daban a gaskiya kuma akwai mutanen da suka rubuta project akan waƙoƙi na daga jami'o'i daban-daban hada wanda nake na gargaje to kaga kowanne da bangaren shi kenan to wannan shine mutanen da suke gayyata ka zuwa wani shirin program na su shirye-shiryen su na biki ko wani abu makamancin haka sun fi sha'awar menene a fahimta ka shin sun fi sha'awar ka je da kayan gargajiya ne ko kudai na zamani ko kudai kusan da ɗaya ne to ai kaga aka ce kowane tsuntsu kukan gidansa yake wani zaka ga idan ka je ka samu kwali ma kana buga mashi tsalle zai ta murna yana jin daɗi ai shi sakon na farin ciki yana nan ga me ya faru za a yi murna saboda haka wani yana da ra'ayin ka buga mashi na gargajiya ba zai taba jin daɗin wancan na zamanin ba wani kuma ba zan manta ba akwai wata amara da muka yi masanin cikin katsina ba a dade ba ta ce za mu mata da kayan band dalilin da yasa mata kira ni kenan kayan irin siji ta haka da sauransu sai na ce to ba damuwa da yamma ta kure sosai maka dan da ke man kida na kira wasu daga Niger da wasu daga Kano basu karaso ba sai take cewa to ai ita gaskiya bukatar ta a dai mata da kayan nan na zamani ita ba ta son talla sai to shikenan shi talla kai da ka dauka minti 15 an je an hada an gama su kuma wannan ana kashe awa biyu ma ana hada kayayyakin to kuma kaga ita ga ra'ayinta abinda take so nayi ai mata da tallayin yadda naga katsina ana son tallayi to amma dai take ita ga abinda take so kuma dole shi akai mata zaka ga wani yana son tallaye wani yana son kayan jita amma mafi akasari a cikin jihar Katsina gaskiya an fi son kayan tallayi wannan shi ne to tun daga lokacin da aka fara harkar waka din zuwa yanzu an ka samu shekara nawa turka shi ta riƙa shi to gaskiya ni inda shawara zan bada a wannan tambayar sai in ce maka shekara na da yawa yawa sai a je hoto tambaya to da na so in tambayi ku za a iya tunanin yawan haƙoƙin da aka yi amma tun da har shekaru sun yi sun shige ba za a iya gane yawan haƙoƙi saboda mostly za ka ji mutane suna irin gardama tsakaninsu ka kai shekara nawa kana waka ka kai shekara nawa kana waka ka kai to ni akwai lokacin da nazo na faɗa nace ma ga adadin shekarun sai akwai wani kani na kabiru kaman shi ma naga dan ma raba gardaman yazo ya faɗi ma shi ya san shekarun ya san lokacin da aka fara ya san komai shi ya faɗa to shi ya sanya amma adadin waƙoƙi gaskiya ni tsakani ga Allah ba ni lissafin waƙoƙi na amma dai nikan ji ka ji wani mawaƙi ya ce yana da waka ka dubu ko sama da dubu ko dubu kaza ko ɗari kaza za ka ji irin magoya baya su ce ina da waƙoƙin ka sama da dubu kaza ko kuma ina da waƙoƙi adadin kaza to abin da yasa waƙoƙin ba za su taɓa ƙirguwa ba misali kamar idan aka je wajen wani taro ko wani biki ko wani abu aka misali idan za a yi waƙa kai tsaye live za a yi ma ko amarya da ango sabon waƙa ko wani mai kuɗi ne ko wani basarake da dai sauransu to kuma zai yi wuya gaskiya a ji ba isa sabuwar waka ba to kuma idan har akwai wannan to kaga aka ce bari a kididdiga shekarun da aka yi ana yi zai yi wuya a lissafa gaskiya to dukkan al'amura yana tafiya da kalubale da nasara daga lokacin da aka fara wakan aka daga aka kai inda ba a matanana an kai da wani irin nasarori ne waɗanda za a iya cewa ka samu a cikin harkar to
gaskiya an samu nasarori sosai saboda babban nasarar da na samu farko da ina zama da mutane lafiya sai dai a harka ta sana'a dole zaka ga zaka burge wani kuma kowace irin sana'a ce wani kuma zaka bata mishi wani kuma zai ga dalilin daukakar da ka samu to zai dan nemi ya dan kawo wani cikas dinka ko wasu abubuwa to ni bana kalla wannan ma misali a matsayin wani abu amma babban nasara ni dai na gana tashi a cikin jinsi na musulmi na tashi a matsayin musulmi kuma ina dauke da soyayyar annabi sallallahu alaihi wasallam to ni ina ganin wannan babban nasara ce amma duk wani abu da ka sani ana yi wa mawaki ko an yi mashi to gaskiya zan ce ni jirgin sama ne dai kai ba ta uba ne ba bangaren wannan kenan sannan akwai mutanen da na sani wanda ban taba tunanin a rayuwa zan san su ba sannan har gobe har jibi ina da alfarma daga nan har bila to wannan ba karama alfarma bace ba kuma sau da yawa ina gani idan muka shirya muka je wasu wurare da mutane mawaka ma ƴan uwana suna girmama ni darajar rigan su fara wannan wakan da nayi da kuma matsayin da Allah ya kai ni dan idan wani mawaki ya taka wani mataki to in dai ban taka wannan matakin ba kila na taka na sama da shi gaskiya saboda su da kansu akwai irin mawakan mu zaka ga akwai irin kaga misali yanzu irin a ce irin su gwanja su waye akwai girmamawa tsakani na da su sosai suna girmama ni tsakani da Allah suna mutunta ni sannan idan ka dauka kamar irin sa musu breaker idan ha musu baya kiran suna da ba sai dai ce legend to kaga wannan ba karaman nasara bace ba duka irin mawaka sannan ba zan manta ba akwai irin manya-manyan mawaka wanda idan ban nan ma gida na sukan zo su yi abin alkhairi kuma ba za su fada min ba ba zan manta ba irin su babanci ne duka sauran su ana yi gaskiya to ina jin dadi sannan ina tare da su jagora Abdul Ahmad wanda shi ma sanadiyar shi an samu nasarori kwarai da gaske to wannan dai ga sunan a wannan bangaren tsakani na da ƴan uwana ma waka nake magana kenan da alkhairai da sauran su sannan kyaututtuka na lambar yabo na samu a jami'o'i bazan iya kirgawa ba dan yanzu akwai takardun da idan ina fiddo su ina ganin certificate ni kana sai in yi mamaki yaushe ma aka bani su bazan iya kirgawa ba gaskiya sannan akwai wannan kyauta ta jami'a wannan ABU wanda aka bani doctor wanda kaman cikin wasiƙar da suka rubuta cewa ma ni ne mutum na uku da aka yi ma wannan to kaga wannan abin alfahari ne a matsayina da dai karancin shekaruna a cikin mawaka na samu wannan ba karamar karamawa bace abu na biyu akwai international award da nake alfahari da shi kuma ina ganin yanzu daga nan ma ga ya can kuma za ku gan shi za ka gan shi kaman golden award ne haka wanda aka bani a cikin kasar Sudan wannan award ina alfahari da shi gaskiya kwarai dan sai da aka tara mutane sosai fiye da yadda ba ku tunani aka bani shi ga kyaututtuka nan kuma da yawa kuma yanzu haka magana da nake maka ina ga shekaran jiya ne aka yi taro na karramani wanda kungiyoyin masoya na suka yi taro a karramani a matsayin mawaki na farko da ya fara album a kasar Hausa ko ince a Najeriya album dai irin normal album ba wanda ake daukan makada na gargajiya suna yi ba haka a album abinda ake kira kundi yawa ni ne na fara ina ga sirri ne shekara ya biyu da fara sannan yan Kano suka fara wanda idan ba ku manta ba ni na ficiran Adamu Zango a cikin wakar katsina gari da oya-oya mai tashewa da sauransu daga baya su kuma suka zo suka dauka su ma suka ci gaba to ko gobe idan aka hadu zaka ga wannan girmamawar akwai ta to wannan ma nasara ce to ina gani dai banda wannan akwai sarautu da aka dan samu ta ai nasarorin nan dai ba su kirguwa ga jama'a karshe shine ita ce babban nasara yanzu san ka dubale kuma to ai ni a tunani na duk mai rai ko da ba waka kake yi ba dole zaka fuskanci kalubale kuma shi kalubale idan babu shi a cikin rayuwa ba za ka taba neman ka gyara kurakuran da kake aikatawa ba saboda haka shi kalubale ina dauka shi akwai wanda zai zo irin
ba tsammani ba zato ba tsammani kalubale ne wanda zaka duba wanda zaka yin wani abu kai akwai wanda kuma haka Allah ya kaddara maka baka da yadda zaka yi to amma ni gaskiya tunda Allah yana rufa min asiri da wahala kaga ban ci na fi kowa ne ba irfin asiri ba amma da wahala ni kaga gaskiya na shiga irin wata tangal tangal na yaya zanyi to tunda Allah ya rufa min asiri da zuri'a da iyali ina zaune da ƴan uwana lafiya ina zaune da kowa lafiya ina zaune da iyayen gidana lafiya kuma ban zuwa gidan wani mai kuɗi tunda aka kirkiri jihar Katsina a ce an ganna naje Mola wallahi tallahi ban taɓa zuwa ba kuma ban zuwa kaga ina zaune cikin rufin asiri to idan wani kalubale ya zo to sai in kawo da shi gefe sai mai da shi wannan ba komai bane ba ba aikin gwamnati nake ba amma kullun ina cikin rufin asiri ina zaure da kowa lafiya to gaskiya ni bana tunanin kalubale ko na wani mawaki ko na wani abu to a ƙarshe wani shawara zaka ba mu aka wanda suke tasowa eh to gaskiya akwai shawarwari na farko zan fara bayarwa akan mawaka mu ji tsoron Allah mu rinka tantancewa gogin mu duk da akwai wani wurin da zaka je dole sai ka dan saki layi kadan zaka samu abin da kake so musamman mawaka a irin na gidan biki haka dole akwai abin da sai an danyi masa wani abu wanda za su ji ka san mata iyayen mu to amma duk da haka waka da za a yi ta kamar a rubuce to akwai yadda ya kamata a tace ta a tantance ta sannan kamar yadda kuke gani ni ina hada nasaruriya da bin iyayena da nai kamar yadda na faɗa da soyayya Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma ni da kuke gani yanzu in na faɗi wata magana da wahala a yadda amma na san amma na sani ga mai imani zai da abin da zan faɗa wallahi alazim tunda nake duniya ban taba kai wani mawaki wajen malami ya yi mashi asiri ba tunda Allah ya halice ni idan kuma na kai shi Allah ya saka mashi amma na san akwai mawakan da suke faɗa da ni akwai wanda kuma suke ganin kamar ina yi masa hakan to shi yasa ma ni nake zaune lafiya duk lokacin da ka gani cikin kwanciyar hankali ban da wani tashin hankali wallahi ni ban jefa jefa tsakanina da mawaki ina ba mawaka yan wana shawara da zaran ka fahimci wani ko yana neman ka da fitina ko na abu ka kauce ka bashe ta kan shi kadai sai ka zauna lafiya dan hasali lokacin da aka zo su yan wagogi na zage zage akwai yara na da suka taso suka yi ta kokarin mai da martani duk da haka masoyana na ban fili suka yi kokarin cewar in yi kokari ko waka dai in wanda zan dan sanya su ma su dan samu natsuwa to sai na dan yi wata waka wanda ake kira sarki a menene gambara yawa gambara sunan waka to kuma duk da haka dai yanzu idan naje irin waka labi nakan dan yi wasu abatu amma daga baya nake ta tunani in dai na yarda cewa Allah ya bani baiwa da bambanci mai nisa tsakanina da mawaka to bai kamata in je ma ina bi ma wani mawaki ina zagin shi ba ko ina tozarta iyayen shi ko wani abu gaskiya ni kaina wannan abun yanzu na gano cewa ba daidai bane ba zama lafiya shine kuma idan Allah yana son kai yana tare da kai duk in duniya za ta kika shirme ne tunda zaka ga akwai mawakan da mawaki zai iya biki kusan 30 a wata amma ni idan kuma ne biki dai kuma an gama kuma idan ka kula kuma ba dogara ne da waka wai sai an je wajen biki ba Allah dai ya rufa man asiri ta ko daga kowane angle tsakani ga Allah ina cikin godiya Allah saboda haka ina son mawakan uwana wanda suke da irin wani hali wanda ya saba mana to ni ina ba su shawara su zo su bi hanya mai kyau su yi hakuri su zauna lafiya saboda wakan nan Allah ya sa za mu ci abinci amma ni har kullun ina faɗa cewa ni ban fatan in dawwama har abada waka nake to wannan shine dai shawara ta kana goyon bayan samar da hukuma ta sanya ido da tace waƙoƙi a jihar Katsina kamar yadda Kano take to aini na dade ina bin gwamnati akan a zo a gina mana censorship board mun yi magana sosai har da mai girma gwamna ma ni baki da baki mun yi magana da shi ya tura mu information mun je mun yi magana da director da su commission da kuma duk mun yi maganganu da mutane daban-daban amma dai Allah ne bai kawo lokacin ba ai idan aka gyara ni yanzu yanda na tashi ban gaji waka ba idan ɗana tashi ya ce yana so yayi zan ba shi shawarwari amma kuma ba zan hana shi in ce kar yayi ba to kaga idan mun bari yanzu wannan lokacin dan samu wata damuwa ya kamata masu tasowa
su kuma su zo su iske an tsabtace hanyar domin kowa har malami wanda bai sauraron waka ya sauraro waka saboda ta zo da wani sako wanda zai fada kara to kaga idan aka gyara mu ma da an gyara mu yayan mu